in zubo waka. Ana shari'a kana aiki. Ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su Ga mamaki. Umar Mako babban masoyinka. Ana shari'a kana aiki. Ana shari'a. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Ana shari'a kana Wai an ce aiki. tawagar su saman jana kotu. Kauran Gwandu ka ba su Karyar mamaki. banza masu yi na ta sabbatu. Ana shari'a kana Lauyoyi aiki. sun wanke dan takara kotu. Kauran Gwandu ka ba su Sun mamaki. bar mejon ga kwana da surutu. Cikin kwana ɗari mun ga Sun ayyuka. manta tabala shi ne ya zabe ka. Kauran Gwandu ka ba su Mun mamaki. gamsu cikin jiha ba abu ta mukarka. Ana shari'a kana Kyan aiki. wannan gwamnatin ta yi albarka. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Maganar dibiti ina jin tana yawo. Kwana ɗari mun ga Wai ayyuka. baya da certificate ga ta mun kawo. Kauran Gwandu ka ba Kan su kurus kan mamaki. kusu lafiya maganin ciwo. Ana shari'a kana Da aiki. hawa matsalar ruwa ya ga karshen ta. Ɗari mun ga A ayyuka. cikin kwana 100 gwamna ka kyauta. Ana shari'a kana aiki. Talakawan kyabbi mu mun garibanta. Kauran Gwandu ka ba su Ko da mamaki. adawa dole gwamnan mu a yabe ka. Ɗari mun ga Masu jiran shari'a kun yi muguwar shuka. Kauran Gwandu ka ba su Na mamaki. so ku bari kuwa gwamna san barka. Ana shari'a kana aiki. Matsalar ne ba hawar gwamna ya duba. Ɗari mun ga Kaura ayyuka. gwamnan mu bai kyale wannan ba. Ana shari'a kana Kaura aiki. ba a kai ka zurfin tunani ba. Kauran Gwandu ka ba su Ga mamaki. hanyoyin jiha nan ana aiki. Ana shari'a kana Jihar aiki. Kebbi yanzu mun samu mai aiki. Ɗari mun ga Mun ayyuka. tabbata hassada na zama taki. Ana shari'a kana Hanyar aiki. koko zuwa zuro an soma. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Kaura mai tausayi ne ga al'umma. Ana shari'a Kaura kana aiki ya aiki. zo shi yau ba tara kuɗi ba. Ɗari mun ga Ya ayyuka. sallami ɗalibai kan su ko lashe. Ana shari'a kana Talakawa aiki. na godiya wangali dashi. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Kaura jirgin fito wanda ke tashi. Ɗari mun ga Lamari ayyuka. in babu kaura a ɗaya bar shi. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Kullum da suka yi kaura ka tono shi. Ɗari mun ga Har ayyuka. makiyama na yabo da harkokin shi. Kauran Gwandu ka ba su Ashe mamaki. wakar da nake wa kaura suna santa. Ana shari'a kana Sau da yawa aiki. sai bamu nan suke kunna ta. Ɗari mun Su ga taka ayyuka. rawar su gaba ɗaya suna bitar ta. Ana shari'a kana aiki. Kaura ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su A mamaki. cikin kwana 100 na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Bilis muka manta shawo Allah sarkin da ya kagi birni zuwa ƙauye. Ana shari'a kana Kama aiki. mini zul'ula zan yi waka don kai ne kake ba da rinjaye. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Kara mini lokaci in yi in kare don wataran dole in jaye. Ɗari mun ga ayyuka. Dama duniya ta bawa ce kwana a tashi an daina yayinka. Ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Tsira da mun taka abun bani Hashim ka daɗa wa gatan halittunka. Ana shari'a kana aiki. Wannan da kan baiwa ceto ran mashar da zai ceto bayinka. Kauran Gwandu ka ba su Ka mamaki. sa hali ka sa sahabbai da suke da'a ga dukkan umarninka. Ɗari mun ga Wasu ayyuka. kai musu albishir tun a nan duniya don sun yi koyi ga manzanka. Ana shari'a kana aiki. Kauran Gwandu ka ba su mamaki. Ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Gwamnan jihar Kebbi Nasiru ya Allah biya ma bukatunka. Ana shari'a kana Ya aiki. maka tsari wurin magauta don sun gwada zahiri masu kaunar ka. Kauran Gwandu ka ba su Don mamaki. girman annabin rahama don Kur'ani da girman ibadunka. Ɗari mun ga Ya ayyuka. Allah ka
aikin su bautar ka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da Sun ƙauyuka. ce wai baya kishin jihar Kebbi, ƙauren gwandu ya kulle bakin su. Ana shari'a kana Sun ce aiki. baya da certificate an kawo nashi ya ma wuce nasu. Ƙauren gwandu ka ba su Sun mamaki. ce mulkin kashiri gwangwarya ne ga kotu ta kori karar su. Kwana ɗari mun ga Kaura ayyuka. mai nasara mijin da tsare yau makiyanka su ne kalilinka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Ba ma adawa da kowa burin namu ceto jihar Kebbi. Ana shari'a kana aiki. Kaura bai da haushi na kowa kullum ci gaba shi yake dubi. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Da ni da kai da ku duk mu haɗe mu zamo dalilin jihar Kebbi. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Kaura ya tattaro matsalar Kebbi ya sa a rai zai yi ayyuka. Ana shari'a kana aiki. Kaura ba su mamaki. Cikin kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Ga firamare na jihar Kebbi har da sakandiri gwamna ya gyara. Ana shari'a kana aiki. Ya raba motoci ga 'yan sanda domin tsaro kaji jagora. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Feshin magani ya yi kafa a jihar Kebbi adalin gwamna mai nasara. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Ya kai magani asibitoci kuma ya ce a gyara su ba shakka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da Wai ƙauyuka. ya magana ta gwamnan jihar Kebbi tsohon soja ni shi nake dubi. Ana shari'a kana Mulki aiki. ba ɗaura kaki bane wani an kayar da shi ya shige labi. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kallon rogo suke wa kitse 'yan PDP suna son cike gurbi. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Kwaro da gilas uban rigima mai surutun da baya da albarka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Mana lokutan zanace na duba ƙauren gwandu na nan yana gota. Ana shari'a kana Kwana aiki. hostel a ba dariya bana gwamnan Kebbi ya share kukanta. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Magana ta ma'adanan jiha ƙauren gwandu gwamna ya ba mu romunta. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Ƙaura buldoza ta aiki babu kamar ka faɗin jiha duka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Ƙaura double excellency har gwamnoni suna ji da sunanka. Ana shari'a kana aiki. Sun gane kai mutum ne mai kwazo gashi sun baka girman ka. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Su mulki talakawa a jiha kai ko ka mulke su duka. Kwana ɗari mun ga Na ayyuka. hannun dama gun asuwa Bola Ahmad ga masoyinka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Saura giris 'yan jiha ta birnin Kebbi za ta zamo London. Ana shari'a kana aiki. Kowai shekara biyu ya dawo gwamna zai ce da kai Waldon. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kebbi kayi wasu habai kai suna gwamna ka kammala faradin. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Tilas a cewa mijin iya baba gwamna ka a masa sunanka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Kwana ɗari na mulki ka gyara jihar mu birni da ƙauyuka. Magana ta tsaro jihar Kebbi ta samu don mun ga canji ga al'umma. Ana shari'a kana aiki. Makiyaya yadda na ce a waccan waka yanzu ne gwamna ya soma. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki. Manoma yanzu mun cinye dole za ku ga ci gaba babu nan dama. Kwana ɗari mun ga ayyuka. Ya Allah ka kawo zaman lafiya a jihar mu har ma ga duka. Ana shari'a kana aiki. Ƙauren gwandu ka ba su mamaki.